أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس بينات من الهدى والفرقان. ثم أما بعد، فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. gashi busa yardar Allah da kuma ikon sa ya so ya yarda ya aminta ya saki hada mu a wannan masallaci mai tarin albarka wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafin sa mai tsarki alqur'ani. Fata abinda ake karantar da mu yau da kullun Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira. Yau ita ce ranar Alhamis 13 ga watan Dhulqa'da, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1442 wanda ya zo daidai da 24 ga watan 6 miladi. Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2021. Idan mun manta ba, ƴan uwa, muna karatu ne a cikin suratu Al-Hujurat. Karatunmu da ya gabata jiya mun kwana a ƙarshen shafi na 516 a kuma ƙarshen aya ta 11 faɗan sama daukakin sarki ya ayyuhallazina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. وندا أيوب سكرفي يقول الله تعالى زامتاشي فرقين شافينا دريب يرد قوم شابقين أقوم دورن آياتا قوم شابيو. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إلى آخر الآية إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. يا subhanahu wata'ala ya kirayi mu'mini ya ƙara tabbatar da su akan abin da yake na da'a da kuma aikata daidai da ƙoƙarin ƙaurace ma dukkanin abin da zai kai ka zuwa ga aikata ba daidai ba. Na daga manya-manyan ababen da ke jaza mana shiga munanan yanayi, musamman a wannan yanayi namu ko wannan hali da muke ciki, shine munana zato ga 'yan uwa.
rashin kyautata zato ga ƴan uwa wannan na daga cikin matsalolin da ke damun al'umma har kullun yana da kyau ka kyautata ma dan uwanka zato karka yi tunanin zai aikata abin da yake ba daidai ba a'a idan ya aikata ba daidai ba ka ce a'a baka yi da ba wannan sai idan ya tabbata karara an ga maka cewa abin haƙi ka kuma tabbatar hakan yake sannan ka miƙa wuya amma zato wanda galibi har yanke hukunci ake akan zato kawai kaga mutum ya dauki mataki kace don me kawai ce ina tunanin kamar kaza ne ba kuma kazan bane Allah ta'ala ya kira masu imani ya cewa ya ayyuhallazina amanu ya ku waɗanda suka yi imani ijtanibu kathiran min adh-dhann ku kaurace ko ku kaurace ma ko ku guji ko ku nisance ma mafi yawa daga cikin zato ba duka ba mafi yawa daga zato Allah ya ce ku kaurace masa menene dalilin da yasa Allah ke ba ku wannan umarni Allah ya ce inna ba'd adh-dhanni ithm lillahi sashi wani barayi wani yanki na zato zaka ga akwai laifi zaka zata mutun ya aikata wani aiki na sha tare da cewa bai aikata ba ka tutar da shi ka zarge shi kan abin da ba laifinsa ba sa'annan Allah ya ce wala tajassasu ku yi hattara da bin diddiki da bin kwakwafin cewa sai kun gano akasin mutum ko kuma rashin daidai na wanda mutum ke aikatawa wannan haramun ne akwai at-tajassus wanda shi din mutlaqan haramun ne akwai kuma akasin sa wanda shi ana yin sa bakin gurgudu shine at-tahassus wanda idan mun kula da zubin kalmomin kala ɗaya ne abu ɗaya ne bambanta wannan aka masa dugo a ƙasa wannan kuma aka yi shi babu dugo at-tahassus da at-tajassus me at-tajassus shine bin diddikin mutum sai ka gano aibin sa me at-tahassus shine bin diddikin mutum sai ka gano alkhairin sa to abin da ake bukata ka rika tahassus ga al'umma amma yanzu ba tahassus muke ba tajassus muke haka kawai mutum ya dawo gidan shi ga matar shi na dan sun sanar rigar shi waya aka yi ko wani dan shi nake ji wai ina ka je ni wai ya aka he yanzu ka dawo wai ni mai gida ban gane wai ina kake zuwa ne wai kaza wai kaza wai kaza ta dinga bin diddiki sai ta gano me yake yi wai tunaninta yana neman wata kuma ita din kila ta daya ce ko kuma ta biyu ce ko ta uku ce ai wacce za ta yi wannan bin diddiki ita ce ta hudu ta ce me kake zuwa ina kuma kake tsaya me ke tsaye da kai amma ke da aka auro ta farko kin san akwai ta biyu na nan zuwa ta uku ma na nan biyu har ta hudu ma tana nan zuwa ina dalilin binciken da zaki dora ma kanki hawan jini tunda kuruci yake Allah ya sa mu na ganewa at-tajassus shine muka sa gaba sai ka gano ina matsalar wane take dan ka je ka isar haramun ne wannan kaga mutun ya fito kana bin sa kana bin sa kana bin sa wai sai kaga ina ya shiga ashe wani tsabar sa'ido da ya biyo dan uwan nashi yana bin shi da ya ga ya sha kwana aka zo daidai inda kwata ce wurin yaya za a yi in ba ya tsal in ya tsallaka kwatar za a ganshi ya tsaya ya leka ya ga zai bace mashi hitsin da kafa da ya cin kwatar da ya leka ya ga zai bace mar ya daina ganin shi ya dauki dan ya jefa cikin kwatar yayi tsaye cikin kwata yana lekawa wai ya ga me ina dan uwan zai shiga ina bokin shi zai shiga me kai ka lekan gidan mutum wallahi duk wanda ka gana lekan ma gidan in ka samu dama ka tsone idan ai mugu ne haka kawai mutum ya leka maka gida a'a in uwa hakan bai dace ba at-tajassus haram amma at-tahassus fa yana da kyawu ya bani ya zahabu fatahassasu min yusuf wa la ta'assu min ruhillah ya ku yayana ku je kuma binciken kwakwaf game da Yusuf da nan uwansa ya bani zahabu fatahassasu min yusuf wa akhihi wa la ta'assu min ruhillah ashe tahassus yana da kyawu menene ya zama haramun shine at-tajassus wanda kuma dabi'ar mu kenan aikin mu kenan halin mu kenan wasu ma har dauka su ake aiki ana biyan su albashi duk wata aikin su shine sa ido su ga ina wani ke samu su sa ido su ga ina yake zuwa
su sa ido dole sai an gano matsalar sa ina ne aibin sa yake a masa sharri wasu na na aibincin su kenan aikin su kenan sana'ar su kenan sa ido sana'ar banza sana'ar da ba uwa ba riba Allah ya ce wala yaghtab ba'dukum ba'da karku kuskura sashin ku ya rika cin naman sashi kada sashin ku ya rika gibar sashi kar sashin ku ya rika yi da sashi wannan kuma ita ce dabi'ar miyo kuna zaune ku biyar ɗaya na dagawa sai a ci gaba da yi da shi to tunda cikin ku yake shi ake sauraro shi ke faɗa ana cewa gaskiya ne amma yana dagawa an yi da shi kai me ya amintar da kai cewa in ka daga ba za a yi da kai ba Allah san muna ganewa wannan ɗabi'ar haka take saboda kaman zama dukkan mu mun yi tarayya cikin laifi muna tarayya cikin laifi tare muna tare ɗayan mu na miƙa sai mu yi da shi ana nan ana nan ɗaya ma na ƙara kucace shi ma kaza ɗayan ma na kaucewa shi ma kaza haka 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 har mu majalisa ta watse duk in aka daga sai wannan yayi da wannan ƙarshe wanda za a bari na ƙarshe sai sun watsa sun bashi yace shegu dukkan nake kallon ku ka gane ai shi ɗayan ma da aka bashi abin ba a tsira ba tsira ba heda ya zage duka wato ko duk kar yake kallon su wannan ita ce ɗabi'ar al'umma yau wannan shine halin mu wannan ita ce musibar da muka samu kanmu a ciki giba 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 cin naman junan mu alaji wai in alkhairi ya same ka karka bai dan uwanka ji wai a yanzu saboda in yaji he je maka wani abin da ba haka ba yayi da kai a wajen ya kawo aibinka da matsalolinka da damuwarka ababen da duk kake lilibewa ya bayyanar hada ma waɗanda ma sharri ne kage ne sharri kage aikowa ne yanzu ne yi da kai to kai da kai da shi sai ka ce me na ce kaza na ce kaza na ce kaza sai ka gane shi ya ɓaci to abinda ka faɗa masa gaban sannan wancan ma da ka faɗa bai daidai ba dan uwa mai hatara ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan shin wai yanzu daga cikin ku akwai mai buƙatar ya ci naman dan uwansa ko wanda zai iya cin naman dan uwansa a matsayin matacce shin ko da rayuwa ka yanke gabar dan uwanka ka soya ka cinye ballantana ya mutu ana kokarin suturta shi kawai ka je ka ce ga wani bangare na ga yana da dan maiƙo maiƙo kada ayi asarar shi a baka wuka ka yanka ka yanko wajen cinye cinyar akwai wanda zai iya yin haka Allah ya ce fakkari hitum hukun kyamaci hakan fa to kamar yadda kuka kyamaci cin naman dan uwanku halinsa da yana matacce Allah ya ce to ya kamata ku kaurace ma cin naman yan uwanku ma'ana yi da su bayan ba sa nan wattaqullaha ku ji tsoron Allah ya kuma su imani ku gane cewa inna allaha tawwabun ka kalli kalmar fa inna allaha tawwabun bai ce maka inna allaha ghafurun ba sai ya ce maka tawwab ma'ana matsalar ta kai matsala laifuka nawa ne aka lissafo a ciki ijtanibu kasiran minaz zanni ana mummunan zaton ko ba a yi wala tajassasu ana yi ko ba a yi wala yaghtab ba'dukum ba'd wala yaghtab ba'dukum ba'd ana yi ko ba a yi shi yasa da Allah ya tashi rifi ayar sai ya ce ku gane cewa inna allaha tawwabun ala wazani fa'al lalle Allah mai yawan tuba ne ma'ana yana karban tuba mai yawan karban tuba ne ga wanda ya tuba rahimu kuma mai jin kai Allah ta'ala ka ji kanmu menene dalilin aibanta wani kila zaka aibanta shi ne dan ba yaran ku ɗaya ba kila zaka aibanta shi ne dan ba launin fata ku ɗaya ba kila zaka aibanta shi ne dan ba matsayin ku ɗaya ba kila zaka aibanta shi ne dan ba darajar ilimin ku ɗaya ba kila zaka aibanta shi ne dan kana kallon kana sama da shi Allah ya ce a'a babu wani abin da zaka yi takama da shi har ka ci zarafin dan uwanka da shi abu ɗaya ne wanda shi ya kamata a yi rigen samu shine takawa ita kuma idan ka same ta ba zaka iya cin naman wani ba idan kana tare da ita ba za ka yi mummunan zato ba idan kana tare da ita ba za ka rika
me bincike na kokop ga al'umma ba ba za ka yi wani ba in ka samu takawa sai Allah ta'ala ce ya ayyuhan nas ya ku mutanen duk duniya ku gane cewa inna khalaqnakum mudun fa muni muka halitta ku min zakarin wa untha tsakanin namiji da mace asalin halittar mu duka daga adam ne alaihi salatu wassalam sai abiyar hadin sa abiyar zaman sa sahibar sa wanda aka masa sunan hawwa'u alaihi salatu wassalam daga wadannan biyu ne duk duniya ta samu kamar yadda yanzu aka ga gari daga mutum biyu ne garin ya habaka ya zama gari to duniya ma daga mutum biyu ne mu halice ku min zakarin wa untha daga mace da namiji adam ne da hawwa kenan asalin halitta ku halitta daya ce waja'alnakum shu'uban sai muka sa ku kuka zama yanki yanki wa qaba'il da yare yare kabilu kabilu mun yi hakan ne li ta'arufu dan ku san junan ku yanzu ka kalli Najeriya baki dayanta idan ka ture ta waje guda idan ka tashi kiran al'umman Najeriya zaka kira shi da ash-sha'abun Nijeri ash-sha'ab an-Nijeri mana al'ummar Najeriya al'umman Najeriya kwata idan ka hade su waje guda zaka samu ba kabila ɗaya bane sun haɗu ne daga qaba'il daga kabilatu Hausa kabilatu Barbar kabilatu Fulata kabilatu gashi nan dai Yoruba Igbo Ijo Kaje kare kare Mangas ka gane ai duk ga sunan har da wani yare can mai kama da kullanci wanda ake yin wajen gomman gomban nan wajen ba zabar manci alaji ba kuma manganci ba ko menene ba shuwa ba alaji yanzu haka muna da yaran guda akwai yara guda uku masu wannan yaran suna nan makaranta in ka ji suna yi abin kamar fulatanci ba kun fulatanci ba ne bolanci ba ka ji ba bolanci alaji bolanci bolanci yare ne ba tafiya ta kama mu za mu je Gombe a cikin Gombe su raƙin su mai isa muka dan samu tsaya muka tsaya nan muka sallar juma'a muka ji wasu ƴan mata na ta zubawa ce muke ka ji mun zo jihar Fulani fulatanci kawai suke zuwa suka ce ba fulatanci ba ne yanzu wannan ba fulatanci bane suka ce wallahi ba fulatanci to menene suka ce bolanci nace tunda Allah halice ne ma taba jin bolanci ba sai yau sai yau bolawa ne bolanci suke yi to yare ne suka hadu ana maganar fa Najeriya tana da yaruka sama da 160 da wani abu kwana-kwanan da aka fito da wani tsari na yarukan da muke da su sai da nabi so na fitar lokaci musamman na dinji karanta wani ya karanta wani bai karantuwa 160 da wani abu alaji yare kuma kowane ana furta shi a Najeriya in ana wani kaji ana kamar ana kukan tsuntsaye wani kamar kukan agwagi wani kuma kaji shi kamar kukan zuma wani kuma nga haka kawai amma amin wallahi wani yare in suka gama gaisa ka jana nga wallahi malai da kasan kwadi haka je zaka je kowa na ansawa karasa me suke cewa alaji to wannan na daga hikima ta Allah subhanahu wataala akwai abin da yake nufi a cikin wannan din idan Allah ya taimake ka ka san waɗannan yarukan da dama to ka samu jari mai kwari ka samu jari mai kwari alaji mai kwari gaske gaske yau aka ce Allah ya taimake ka kana jin turanci kamar jakin America ka gane ne kana jin larabci kamar jakin Saudiya kana jin faransanci kamar jakin Faransa yaruka nawa kenan ba uku ba ha a ce kana jin sinanci yaren China kenan shi ma kamar kana birnin Sin kuma ga Hausar ka dama Allah ya baka wallahi malam duk inda ka je sai ka samu kuɗi kamar me neman ka za a riƙa yi
ka zama tafinta, ka shiga tsakani, kaga kana ibar manyan kuɗi ba kuma ta hanyar haram ba, ka zo ku yi ciniki da mutum, ka ce kaza kaza, kuma kai ka zo ka rage wani abu daga baya ka zo ka anshi naka, ba haka ake nufi ba. Kuma ya tabbata eh ƙarara tabbas kana jin yaren yadda zaka yi rawa ka wataye a cikin yaren Bature, haka zaka yi rawa ka wataye a cikin yaren Balarabe, to shine za ka kware, amma ya kasance sama sama kake jin nan nan kuma sai a hankali, to sai ai ta wani da yazo shi kadai yake dan jin turancin, in suka faɗa da Hausa sai shi kuma ya faɗa ya dan gwarancin shi, da in Bature wanda ya gane ya gane, idan Bature shi kuma ya yi turanci shi kuma ya faɗa masa ga abin da ya faɗa, wanda sai gane su gane. Ashe da ya faɗa masa Baturen nan yayi turancin, yayi turancin, aka ce to ya me yace, yace to ina ga fa, ga alama Baturen nan kamar na zage shi fa, ina ga kamar na mashi ba daidai ba, dan abin da ya din yayi mai yawa, to me ya faɗa ko da yayi da yawa bai san me yace ba, kaga akwai matsala. To a cikin yin yare daban-daban akwai hikima ta Allah subhanahu wataala, inna khalaqnakum min zakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban, ma'ana aka ce shu'ub sha'ab yanki yanki, wa qaba'ila da kuma yare yare kabilu daban-daban. Allah ya ce mun yi maku hakan ne lita'arafu, don ku san junanku, don ku fahimci junanku, don ku gane junanku, ku yi mu'amala da junanku, ku taimaka ma junanku, ku samu karuwa da junanku. Allah baya kallon yarenka, Allah baya kallon yankin da ka fito, Allah baya kallon zubin surarka, Allah baya kallon matsayinka a gidan duniya. A'a, inna akramakum indallahi attaqakum, mafi karimci da mutunci da kima da daraja da matsayi da daukaka daga cikin ku a wajen Allah shine wanda yafi kowa jin tsoron Allah din. Ashe da takawa ne ake bugun kirji, ashe da aiki kyakkyawa ne ake taka matakin koli can. Inna Allah alimun khabir, haƙiƙa Allah masani ne kuma mai bada labari, zai bayar kowa labarin abin da ya aikata. Allah ka samu aikata daidai don mu ji kyakkyawan labari. Me ya faru gaba? Allah rahma qalati la arabu, qalati la arabu amanna kalada. Qalat al-arabu amanna, wannan ayoyi na sauka shikenan larabawa suka ce mun yi imani, mun yi imani, ai mun yadda, ai mun yadda, ha imani fa, ai ƴan uwa mu gane imani wani abu ne na daban, musulunci kuma wani abu ne daban. Ba za ka samu isa matakin imani ba sai ka biyo ta matakin musulunci. A matakin musulunci ake isa matakin imani, wanda duk yazo ya tsaya matsayin musulunci kawai ya ƙara ya kasa ya gaza isa matakin imani, to akwai sauran aiki tare da shi. Qalat al-arabu amanna, larabawa suka ce ai mun yi imani, ai mun yadda, ai mu mu'mine ne, mu mu'mine ne. Qul, Allah ce ce ne da su, lam tu'minu, imani ba ku yi ba tukuna, ba ku yi imani ba. Ah, to tunda ba mu imani ba, to me ya kamata mu ce? Walakin qulu aslamna, kawai dai ku ce mun miƙa wuya, mun miƙa wuya, mun miƙa wuya, mun musulunta, mun musulunta. Idan mutum ya zo shiga musulunci, to za a gindaya masa dokoki da tsarirka na shara wanda ake buƙatar ya bi ya tafi a kai. Idan ya iya bi to ya zama mu'mini, idan ya gaza bi to ya samu matsala. Walakin qulu aslamna, ku dai ce mun musulunta, domin me? Walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, kaji lamma alhiniya,
domin har yanzu imanin bai gama shiga zuciyar ko ba. Zahaban rasul walam ma ya'ud, manzan dan sakon ya tafi har yanzu bai dawo ba. Ka fahimci abin? Har yanzu imanin bai kai ga shiga ba, ashe imani daban musulunci daban. Allah sa muna gane. Wa in tuti'u Allah, idan kun wa Allah da'a, wa rasulahu da manzansa sallallahu alaihi wasallam, la yalitkum min a'malikum shay'a. Kaga la yalitkum, daga lata yalitu lit laitan can kuma Allah ke ga maka wa ma alatnahum min amalihim min shay'in, daga alata ya alitu alatan, alata ya alitu alatan, lata ya litu laitan, duk ma'anar su daya. Kawai lugatin ne suka sha bamban, amma ma'anar daya ce. Kuma aka ce na'am din, to na'am din an rika yin ta ƙasa ƙasa. Me cewa na'am din, to na'am din ta zama kuma na'am. Allah sa muna ganewa. Ka san cikin karatu ake karatu. Sai da saiti, in ba saiti sai kaga an burke. Wani sai ga kamar abun burge ne, shi ma sai ya ci gaba da yi. Shikenan sai din masallaci ya zama masallacin ƴan na'am. Ka gane ai. Alata ya alitu alatan, la tayalitu laitan, kamar asra yusri asri, sara yasri isri, fasri bi ahlika fa asri. Allah sa muna ganewa, duka ma'anar ɗaya ne. Wa ma alatnahum min amalihim min shay, Allah ce ba za mu tauye musu wani abu daga aikin da suka aikata ba. Nan kuma idan kun bi Allah kun bi manzansa, la yalitkum min a'malikum shay'a, Allah ba zai taba tauye muku wani abu daga cikin aikin da kuka aikata ba. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah mai gafara ne kuma mai jin kai. Allah kamar na gafara ka ji kanmu. To suwaye mu'minai, tunda wancan sun ce su mu'mini ne, an ce a'a. To suwaye mu'mini, ya kuma imani yake, wani aiki ne zaka yi a kira ka da mu'mini? Allah ce in, Allah ce innamal mu'minun, abu sani kawai wanda ake kira mu'minai, alladhina amanu billah, su ne waɗanda suka yi imani da Allah wa rasulihi, suka yi imani da manzon Allah. Thumma lam yartabu, sa'annan ba su yi shakka ko taba ba game da imanin da suka yi ba. Wajahadu bi amwalihim, suka yi jihadi da dukiyoyinsu, anfusihim da rayukansu, fi sabilillahi, dan ɗaukaka kalmar Allah. Duk wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzon Allah, ya ɗebe ya raba zuciyarsa da shi'a da shakka, sa'annan ya yi jihadi dan ɗaukaka kalmar Allah da dukiyarsa, ya sanya ransa, Allah ce ula'ika humus sadiqun, ire-iren waɗannan su ne masu gaskiya fi imanihim kenan. Su ne masu gaskiya cikin imaninsu, su ne waɗanda suka yi imani, imani na haƙiƙa wanda ya cancanci a kira su mu'minai. Amma kawai daga ka shigo ka cike mutane wuri, ka shigo ka cike wurin, in an leƙo an ganka ya ce wurin ya cika tare da ce akwai sauran wuri, inda ka fita da an samu hutu, zamanka cikin cutar da waɗanda kake tare da su kake yi, zina baka bari ba, shaye-shayen baka bari ba, shaƙe-shaƙen baka bari ba, ƴan tsotsan-tsotsan duk baka bari ba, ƴan taɓa-taɓan duk baka bari ba. Kuma kana kina kanka mumini, ka zo kuma ka tile ka cike wuri, kai ne hasada, kai ne giba, kai ne munafunci, kuma har a haka kana kina kanka mumini, kai ne zalunci, kai ne mugunta, kai ne ƙeta. Duk kafar da ka san ɗan uwanka mumini zai samu, za ka je ka daɗe kafar, kuma kai ne mumini. Ana cewa a taimaka a yi don Allah, ka ƙi bayarwa, kuma kai ne mumini, kuma kana da shi. Kai imanin nan fa riga ce mai tsada gaskin gaske, ƴan uwa. Imanin nan riga ce mai tsada, ba yawan zuwa makaranta bane imani, yawan aiki.
da karatun da aka karanta shine imani aiki nagari wanda imani ke bukatar ayi amma kullun da kai ake amma kullun kana can wajen aikata aikin asha ina amfanin imanin ka gidanka a matsayinka na mu'mini babu tarbiyyar musulunci babu tarbiyyar qur'ani a gidanka abun banta kaici abun kaito abun asha yanzu idan ka je anguwa baka bambance ƴaƴan mu'minai da waɗanda ba na mu'minin ba mazan mu da matan mu baka bambancewa idan ana bukukuwa gidajen mu kaga sharholi yadda ake a gidajen mu kaga irin bid'a na kira ta da bid'a din kaga irin bid'a da ake aikatawa a gidajen ƴan uwa DJ a gidan ƴan uwa party a gidan ƴan uwa kidan amada a gidan ƴan uwa ana kada ƙwarya a gidan ƴan uwa ƴaƴan ƴan uwa mu'mini suna yawo da gyale a titi ƴaƴan ƴan uwa mu'mini ga sunan tuye filin ƙwallo suna ina suna filin ƙwallo suna ina suna gidan kallon ƙwallo suna ina su ne ga sun a titi da su ake a shararanci a titi ƴaƴan mu'mini kuma a haka kana kiran kanka mu'mini dan uwa anya imanin haka yace ayi bikinmu bai sha bamban da saura ba na saura ba zubin tsarin sunanmu bai sha bamban da na saura ba wanda a da muna kula da tsarin yadda ya kamata amma yanzu mun saki abun matar dan uwa ta fita bai ma san ta fita ba ina kuke a da idan aka daura aure na ƴan uwa sai kai wata bakwai baka ga ƴar uwarka da ka aure su ba ko yadda ka aure su amma yau baka kwana uku cikakke sai kaga yadda ka aure su ba a samun kwana bakwai sai kaga yadda ka aure ta zo gidanka ko ta tafi makauta me za ta yi muna aure da ƴaƴanmu muna bin diddikin cewa har yanzu baba sun zo gida ba me za su zo su maka kuma kai mu'mini Allah ya musu addu'a an daura auren yau bayan kwana bakwai ka aibe ta amma shin kuna ta yamu dida a gari kuna ta gantali kuma kai mu'mini an daura auren ba a je ko ina ba ko wata ɗaya ba ai ba ka ce ta fita ta je ta gaido su wane su suwaye ne ba za su ɗakin ta su mata addu'a ba su zo ɗakin ta koda iyayenka ne da suka haife ka kai su tako ɗakin ɗakin na buƙatar ganin su su zo su yi addu'a su sa mata albarka su mata nasiha cewa ki bi Allah ki bi manzon Allah ki bi mijinki in yace kirki fita karki fita amma yanzu an daura auren gashi nan muna ta yawo da su a titi suna ta yawo a titi wai kuma ƴan uwa da an ce ya ayyuhal ladzina amanu ku ce na'am muna aurar da ƴaƴanmu ba ma masu nasiha ba ma masu huduwa ta ƙarshe kawai an wanke ta an kai ta dolen dolen ka ne kafin ka kai ƴarka ɗakin mijinta ka mata nasiha ka zaune da ita ka gutunta mata idan na ga kafarki gidan nan ba a shekara kaza ba ko ba a wata kaza ba duk abin da na maki ke kika so ka kira mijin kar in ƙara ganin ta na gidan na riga na baka har lahira Allah na baka in ka tsare da Allah in ka sake ka wulakantar da ruwanka gabanta amma yanzu gidajen ƴan uwa ne ake tsegu mu wai lefe bai kai ba a wace ayar aka ce lefe ya cika wai a auren ƴan uwa a auren ƴan uwa shine ake cewa ba a kawo kudin kitso ba ba a kawo kudin kunshi ba a auren ƴan uwa
wai a auren ɗan uwa ne ake fada wai ya za a kawo mota biyu kacal dauka amarya mota biyu kacal an ga maka ya karace ɗan dangi ce aina aka ce maka dangi za su kwashe ta su kai ta idan kana iya dauki ɗar da ka auren ka kai ta ɗakin mijinta ka mata da sai in baka iya ka kira shi ya zo ya dauki matar shi ya kai ta ina dalili ina mafari a zo a rika cika mana kofar gida da motoci bid'a ta zamani bid'a ita ce maka dora bigindiyo kuma da sunan imani baka bambance dabi'ar mu da ta sauran mutanen gari ina amfani ina amfani wannan shine imani haka kuma imani yace mu yi shikenan kawai dan Allah ya je da mu dadi ya yalwata mu ya azurta mu sai mun bi mu holewa da da bamu da abun mun yi hakan ne da da muke cikin kunci da takura mun yi ne ina dalili ya'yanmu suna yawo titi ina dalili matanmu suna yawo titi tsirara ina dalili wai suna gidanka sai an tara matan kawaye da kawayen menene kawayen matanka sai sun zo min ina dalili wai gidan yan uwa kaje ka iske gidan yan uwa ana biki har kofar gida wai gidan ya zama dan karami ya ci ka matan yan uwa ga sunan zuba a kofar gida reran wai ciki ya cika sun shimfida tabarma waje wai ba a yi ne kai kuma da yake Allah ya tsora maka ciwon mutuwar san matan dole kana tsoranta maka kuka ai wance ta kira ni kwana kaza har na makota ta zo ne ta shigo da ta shigo gidana ta ki shigo ta ce ai raban da je gidan ta tun kaza kar Allah ya sa ta zo gidan naki in ta zo me za ta kare ki da shi in ba gulma ba me za ta zo maki da shi tsakani da Allah idan an je zaman barka din tsakani da Allah taimakon kuke ba tilya kuke kucin abincin mutane ba aje gidan barka kirikiri kana kallo a rana abinci ba dora abinci ba saboda duk in barka sun zo sun tile hira kawai suke idan kun zo barka taimako kuke da ne in an zo ake taimaka amma mai jego wanki amma yau sai ka zo ka ce ga ɗan zaman barka amma mai jego na tsantsama da kanta haka ne ko ba haka ba wani taimako kuke in kun zo ne gidan biki yanzu ai tunda ka auri matarka ni ban ganta gida ba to ta zo gidanka ta yi me kai na aure ma ko kai wanda wani lokaci duk in matarka ta fita ta je anguwa insha Allah in ta dawo ta da maka da bacin rai in ma ba a je can sun tashi iya shege aljanu sun bige ta ba an kama ka ita share share matarka ta tafi suna ko biki can a ce wai an hawo bori wai ɗan uwa na hawan bori suna zubewa haka imanin ya ce a yi haka ya ce mu yi idan za mu gyara mu gyara idan ba za mu gyara ba Allah zai gyara Allah ya musa addu'a idan za mu gyara mu gyara idan za mu gyara mu gyara ka tantance ina matarka za ta je sai ya zama kudda kuttila su wajibi dole amma idan ka kyale mata to duk bikin kawar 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 kawa ma tana so ka barta ta je idan za mu zama mazaje a gidajen mu zama mazaje idan kuma mazare ne to ai ta zama mazaren wannan dai nasiha ce kuma ina gaya muku idan an dauka an yi aiki falilai alhamdulillah idan ba a yi ba
فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. Yana gana abin da bayan sa ke aikatawa, nasiha ce, nasiha ce. Idan mun gyara to wallahi alhamdu, idan mun bata wannan ya rage namu. Idan mun tsore bid'a gindi, mun tsore ma badala gindi, ita ce za mu yi to mu ci gaba da yi. Ai bari ba shege ya bace da ubanta, randa ubanta yanzu ka gane. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. وأنا سكت أول شيء وأنا مونا ننتبهون أن اللي سافوا ينسوني فما أصدق سياج كي إيمان ينسو. وأنا يا أول وأنا ننتبهون سوني تبهون ينسو تأكل ما طلع كي إيمان ينسو. الله كبر ربما ما طلع. الله كبر ما يكون توبة. دعوة وأنا يا زما أبن أكيس ما روان دري. دم الدنيا. سما جير كهنيا. في أديارو. Kado babba wannan matsalar ba wanda bata taba ba. Allah ka taimake mu da tuba. Allah ka ba mu ikon tuba. Na'am. Wala tu'allimuna Allah bidinikum wallahu ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardh. Na'am. Wallahu bi kulli shay'in 'alim. Yamunnuna 'alayka an aslamu. قل لا تمنوا علي إسلامكم نعم بل الله يمن عليكم أن عليكم للإيمان إن كنتم صادقين قم إن الله يعلم كيف السماوات والأرض والله بصير بما تعملون. الله يجزيك خير. الله يجزي. قل اتعلمون الله بدينكم شي ne su yanzu Allah ne kuke sanar da cewa ku masu addini ne. Allah ake shelanta mu addini. Allah za a maye kuwa kana rataye wani ubancin rubi a wuya ko kana daurawa a hannu kana sa wani katam mayafi a wuyan kawai dole kai mai addini ne sai ka dage wando ka kai shi can kusa da guyuwa wai kai dole kai mai addini ne ka saro reshe guda kai ta ci wai kai dole kai mai addini ne. Ku a kunsa lalle alaji kai ba kadan gare ba ka shafa kunshi alkunshi alalle lalle a falaji lalle wai dole an ganka wai wai an ganka an ce maka sannu malam kai da an ganka a gane cewa ahalin addini ne. A'a malam, shi yasa ni wannan bata dauke ni ta dada da kasa ba. Wata shigar ma in ka gani wallahi baka cewa ni ne. Kuma ta haka nake samun karatuna da yawa, a zo gaba na ayi kaza ayi kaza ayi kaza, ni kuma na riga na nade abinda na gani shi nake fada. Amma an ganka ɗarewan ustazan nan ba za a yi ba. Ka gane ai addinin ba a riga bane, addinin ba a carbi bane, ba a rawani bane. Allah sa muna gane ba a wando yake ba, ba sa alkebba bane addini ba, kuma aje gemu bane shabce ce ba, shine addini ba, ba shi bane. Me gemu nawa aka samu gidan giya? In kuma takamar ka dage wando, duk waɗanda suka addaba mutane yanzu dagaggen wando gare su. Ai daga Fulani ne dage wandon ko? Wasu daga ciki. Ka gane ai. Eh, dole in yana ana shiga kuma ana fita. Idan kawai shiga aka rika yi ba a fita, ai a cike wurin. Amma idan ka shiga ka kane ka shiga ciki to ka fita. Allah ba shi duk wanda ya shiga in ya so ya fita ya fita, in ya so ya zauna ciki ya zauna ciki. Ka gane ai. Ba shi bane. Wallahi in uwa kar mu dora addini akan sitira ba ita bace. Da yawa zaka hukunta mutum da sitira sai cewa mutumin banza ne, he kuma ya fada ka ji shi na kirki ne. Da yawa zaka hukunta mutum a sitira sai cewa mutumin kirki ne, he ka bashi amana ka ga shi na banza ne.
ba sitira bane ba anan take ba idan zaka bada amincin ka karka kalli riga ka gwada mutum tajribar sa zaka sa zata saka amince da shi ko ka ki amincewa da shi amma in ta kamarka ganin dogayen kaya ka sa mutum ya shige gaba to yanzu ka jagoranta da Kirista musamman anan wajen malumfashi ko kafir malumfashi ko kafir ba kowai yanzu nan ka jagoranta da Kirista ko ba ma guje wanda shi bai ma shigo kristancin ba ba ma guje mai bautar dodo ba a riga bane ah abun addini a zuciya ne abinda ake bukata shine ka siffantu da sifa ta kamala ka siffantu da mene sifa ta kamala idan Allah yayi ka bangaren mu bakake to abinda yafi maka kyau shine ka aske su maka ka fi kyau da nan idan kuma Allah ya sa bangaren larabawa kake in kai kwalkwali baka kyau sosai baka kyau ka bar gashin ka dan Allah ya maka yalwarsa Allah samu na ganewa ta aski ana gane mutumin kirki ko ba mutumin kirki ba saboda akwai galibin waɗanda su ɗabi'a su in sun lalace sukan dauki ɗabi'a ta yin aski kala kaza to asalin aski kala kaza na ɗan kaza ne kai kuma kawai ka gani ya burge ka zo ka dauko kai hakan bai dace ba Allah samu na gane ba mu ne masu addini mu kadi ne zamu shiga aljanna mu kadi ne a'a fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa qul atu'allimuna allaha bidinikum ce ne su yanzu Allah ne kuke sanar da cewa ku masu addini ne kuna gwada ma Allah addini Allah yanzu Allah shi zaka gwada ma cewa kai mai addini ne ba ka manta ba ko kuma ka manta cewa wallahu ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard shi Allah yana sanar da abinda duke cikin samai da kasai wanda ya san ilimin samai da kasai shine zaka gwada ma cewa kana addini wallahu bi kulli shay'in alim kai ku sani fa shi fa Allah bisa ga dukan komai masani ne ya san komai yamununa alayka an aslamu Allah ya ce suna maka gorin wai sun musulunta in ba da mu wai da bazan mu yake rawa in ba da mu ba ba kaza in ba da Allah ya ce a'a qul la tamunnu alayya islamakum ce ne da su kar ku manu gorin musuluncin ku ba ni ya kamata kuma gori ba bal a'a Allahu yamunnu alaykum Allah shi ya cancanci ya maku gori don me an hadakum lil iman dan farkon fari shi ya shirye ta da ku zuwa imani in kuntum sadiqin idan dai da gaskiya cikin da'awar ku bai kamata ku yi gori ba duk abin da ka bayar karka goranta dan uwa dan uwanka ma in ka masa abokinka ma ka masa ko wani naka ka masa in kai gori ka bar su ballanta na malaminka lokacin da ma ake tsayawa a yanki ne yanzu ko in kana kai malam to kai ta kanka kai ta kanka da ne ake daukar nauyin malami da komai da komai nashi amma yanzu malami in zaka miƙe ka miƙe in baka miƙe aka ga zama da ne a zokar da malami gari a yanka mai katafaren fili inda zai za a gina mashi gida ba shi zai gina ba mutanen gari za su haɗu su gina gidan a iban mashi wawake kiyar gona ba shi zai noma ba mutanen gari za a rika haduwa gayya za a yi a je a noma gonan malam manya da yara da matasa duka a je a noma gonan malam ranar girbi a je a girbe gonan malam a yanko hatsin malam a kawo malam gida bayan an tarawa malam an cika rumbunansa kuma duk wanda ya cire zakkarsa malam zai kawo ma in ka zuciya ka durƙusa ka gaida malam dan kai zuciya ya durƙusa ya gaida malam mata sun zociwa malam na wajen a cire takalmi daga nesa saboda sanin kima da daraja da mutunci na malam amma yau na rutse maka da Allah wani ina ga maka hiyadin guru goshinka ce kai ka isa ne wani abu ka sani ne kawai dan ka zo kawai dan ka ina ce da kai malam Allah ya sauka
akwai bukatar gyara, akwai bukatar gyara, ina ga mana akwai bukatar gyara. Mu mutunta ilimi yana da mutunci. Mala'iku shekaru aru aru, Allah kadai san adadin shekarun da mala'iku suka kwashe suna bautar Allah. Rana tsaka Allah ya halicci Annabi Adamu, yana so ya daukaka darajar Annabi Adamu akan mala'iku. Ta ina ne za a yi daukaka, za a daga darajar Adamu ne aka san da shi ilimi? Sai aka ce yazo ya karantar da mala'iku. Bayan ya karantar da mala'iku aka ce su rusuna su gaida shi, kuma suka yi dan la ya'sunallaha ma amaruhum wa yaf'aluna ma yu'marun. Amma yau malaman su ne abincin mutunci, yau malaman su ne abincin zarafi, yau babu wani malami daya da ya isa ya fada ba a zage shi ba. Babu malami daya da ya isa ya fito ya fada ba a ci zarafinsa ba ko a ci mutuncinsa. Babu. Wata daraja ce, wata matsayi ce, wata martaba ce wacce duk wanda Allah ya kai shi sai dai ya ta hakuri. Kayi hakuri da jarabawa da Allah ya jaraba ka, ya baka ilimi dan ka taimaka ma al'umma. Kar ka dauki ilimin ka an baka ne dan ka ci abinci a wajen al'umma, a dan ka taimaki al'umma. Idan Allah ya sa su sun sauke nauyin da Allah ya dora musu na tallafa maka da taimaka maka da agaza maka, to wannan tsakanin su da Allah ne. Idan ba su iya sauke nauyin da Allah ya dora musu akan ka ba, kai ka sauke nauyin da Allah ya dora maka akan su. Ka ba su, kar ka damu da ruwansu. Ka ba su ilimi, kar ka damu da ruwansu. Ranar kiyama Allah zai tambaye su ya akai suka yi hakan. Kar ka je ranar gobe kiyama Allah tambaye ka ya akai ka biye maruwa da suka maka kana su ilimi. Inna Allaha ya'lamu ghaibas samawati wal ard. Hakika Allah na sane da abin da ya fako a cikin samai da kasai. Wallahu basirun bima ta'malun. Hakika Allah yana ganin dukkanin aikin da kuke aikata, Allah ka samu aikata daidai. Surat Taqari mai ayoyi 18, fata abin da makaranta ya zan daidai, Allah ka ba mu lada. Kure da muka saboda karancin sani, Allah ta'ala ka mana afuwa. Sura ta gaba ita ce suratu Qaf. Suratu Qaf. Makkiyatun wa haya kamsun wa cika dada. Suratu Qaf sura ta 50 daidai daga Fatiha, ayoyinta 45. Sura ce kuma yar Makka, ma'ana za ta karantar da mu tsantsagwar tsabagen tantagaryen madarar ruwan tauhidi. Na daga aikin suwar al-makkiya kenan. As-suwar al-makkiya suna karantar da mu menene tauhidi, wane ne Allah, mu san Allah, mu bautata wa Allah. As-suwar al-madaniya ko as-suwar al-madaniya suna karantar da mu doka ya ake bautar Allah. Bayan mun san Allah din da ayyukansa, to yaya zamu bautata masa? Mu yi kaza mu bar kaza, mu yi kaza mu bar kaza. Yanzu da muka tsallako suratu al-hujurat, madaniya ce, ir madina ce, shi yasa ka ji ruwan dokoki. Wannan kuma makkiya ce, ir makka ce, zaka ji ayoyi da ke gwada cewa Allah fa Allah ne. Fata abinda zamu karanta cikin wannan sura na Qaf, Allah ta'ala ka sa izan daidai.
kuri da zamu saboda karancin sani Allah ta'ala ka mana afuwa umarni da zaka bayar na ai Allah ka ba mu ikon aiwatarwa hani da zaka hane mu Allah ka ba mu ikon hanuwa bismillahir rahmanir rahim da sunan Allah mai tarin rahma da jin kai zan fara wannan sura ta qaf fata Allah ka yi mana rahma ka ji kanmu Allah ya bude sura da harafi daya tallintal daga ita sai yar uwata da zamu taras nan gaba nun wacce aka rufe da ita wannan harafi kwara daya sunan sa qaf har kashi da zaka ja ba aya bace waqafi ne wurin Allah shi fi kowa sanin kuma abin da yake nufi da wannan harafi wal qur'anil majid amma kaga qur'ani ha kasa kula akan sa qur'ani littafi ne mai girman daraja bal huwa qur'anun majid fi lawhin mahfuz Allah ce an qur'ani littafi ne mai daraja da yana cikin allo wanda yake madaukaki kararre bal Allah ce a mutane ba su gane ba ba su an kara ba ajibu sun sha mamaki menene abin mamakin wai an ja'ahum munzirun minhum dan mai gargadi ya zo musu daga cikin su mai gargadi yana gargada su cewa akwai kiyama akwai tashi bayan mutuwa akwai Allah ya kamata a bautata masa fa qala al-kafiruna hadha shay'un ajib kafirai suka ce kai wannan abin da mamaki yake akwai mamaki kai jama'a wai qur'ani wai da qur'ani za a bauta wa Allah oh oh kai jama'a wannan karshen zamani suka ce a idza mitna wa kunna turaban yanzu a ce idan mun mutu mun zama turbaya a dawo da mu ban kasa suka ce kai zalika raj'un ba'idun wancan ni dawowa ce wacce take mai nisa bai yiwa bai yiwa batun tashi ba za a tashi ba kowa ya tabbata ta'asarsa kawai a shage a shage a cimushi eh ba a shage a cimushi aljanna mai rabo zashi kawai ba wani abu Allah ce ga ya musu qad alimna ma tanqusu al-ardu minhum haqiqa mun san dukkanin abin da kasa ta ci daga cikin su gira wannan taka kwaye gira ka Allah ba zai bari a cikin kasa ba gira ido gashin gira wallahi Allah ba zai bar ta cikin kasa ba sai ya tattaro ta mai da maka ita kai irin mutuwa ne ta kwama chala da ake yi a tattara mutum 40 ko 80 ko 100 kaza ko 1000 kaza a sa ka tafi la ta haƙa rami abin ne soje guda wallahi billahi la zilla ilaha illa huwa ranar kiyama wani ba zai tashi da gire idan wani ba kowa tashi za a bashi kowa tashi za a mai da masa farce kowa nashi za a mai da masa bala qadirina ala an nusawiya banana ai farko yana ganin cewa ba za mu iya Allah na jima'i za mu gune ko kasusun ba za mu iya tattara su Allah ce bala ga masa ka ga mashi qadirina ala an nusawiya banana ba wai yatsu ba wai abin nan ba manya manyan kasusuwa a a in yatsu wannan gabbai na yatsu da wannan hatta wannan sawun tamfurin naka wanda naka ya sha duk duniya ba mai babu mutum bi iri daya hatta sawun zanen ya tsanka sai ya dawo daidai naka sai ya zama naka me kake shakka me kake mamaki ada alimna ma tanqusul ardu minhum Allah ya ce mun san abin da kasa take tauyewa daga cikin su wa indana kitabun hafiz Allah ya ce muna da littafi wanda yake kiyaye komai wa kullu shay'in fa'aluhu izbura kullu saghirin wa kabirin mustatar ba abun da ba a rubuce ba komai na da rubuce Allah ce bal a kawai dai kazzabu bil haqqi lamma ja'ahum sun ƙaryata gaskiya ne lokacin da gaskiya ta zo musu meye gaskiyar alqur'ani fahum fi amrin marijin suna cikin wani al'amari mai shigar juna mai cakuduwa da juna shine mariji din ka gane ai mariji daga ina marajal bahrain iltaqiyan min marijin min nar marij maraja ka gane ai maraja ya cudanya amrin marijin al'amarin da ke shiga juna wasu na kallon cewa sabdabo ne wasu na kallon cewa a'a shi'ir ne wasu na kallon cewa junun ne wasu na kallon cewa ƙarya ne
haka haka babu ba su samu haduwa waje guda ba. To ana so a gwada musu Allah su gane Allah sun kasa gane girman Allah. Shi yasa Allah sai ya fara ce musu ku kalli sama. Bayan kun kalli sama ku kalli ƙasa. Bayan kun kalli ƙasa ku kalli ruwa da ke sauka daga sama. Ku kalli abin da kuke ci. Wannan duk zamu gani ababe ne alamomi ne waɗanda ke gwada mana tauhidi. Mu kadaita Allah shi kadai ke wannan aiki in ba shi ba mai iyawa. Kamar ina faɗa surorin makiya ai surorin maka aikin su kenan. Su gwada maka Allah su ka fahimci waye Allah dan ka ji dadin yadda zaka bautata masa idan kana buƙatar kuma ake bautar je ka cikin surorin da suke yan Madina. Sadaqallahu alazim. Abin da makaranta ya zandiri Allah ka ba mu lada. Kuri da muka saboda karancin sani Allah ta'ala ka mana afuwa. Marasa lafiya mu gida ku asubuta Allah ba su lafiya. Masu lafiya Allah ka azurta mu da wata maka yadda kake bukata. Iyayen da suka yi mana sallu zuwa wannan duniya wadanda suka rasu Allah ka ji kansu. Masu rayuwa da mu da muke tare da su Allah ka mana arzikin cikawa da imani. Dan kaso marasa jari Allah ka ba su jari. Masu jar hannu karami ne ko kuma Allah ka ba su ciniki mai albarka. Ma'aikatan gwamnati daga cikin Allah ka musu ci gaba. Mu dalibai da muke bisa hanyar neman ilimi Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira. Wadanda ba su da gidajen kansu Allah ka ba su. Wanda suke da shi Allah ka ra musu. Masu karancin sitira Allah ka wadata su da ita. Wanda suke da ita Allah ka ra musu. Yan kasuwa da suke zuna cikin shagunan haya Allah ka hore musu nasu. Wanda suke zuna cikin nasu Allah ka ra musu. Yan uwa da ake bin su bashi Allah ka hore musu abin da za su biya. Wadanda suke bi Allah ta'ala ka sa a biya su. Dukkanin kowa da hanyar neman sa ta alkhairi Allah ka masa kyakkyawan buri. Mu karanci salatu annabi tare da istighfari mu halwa Fatiha abin da muka roƙa Allah ta'ala ya karɓa mana.